Kai. Wannan gari. Kai. Wallahi ban kare ba, yunwa nake ji. Wallahi tallahi yunwa nake ji. Kai. Yanda nazo nan in wannan na zauna. Duk nazari nake da tunani. Wani gidan dambe ya kamata in je in yi kallon wasan dambe. Wallahi tallahi. Dan gaskiya na kwana biyu ban je na ga naushi ba. Na ga yanda ake ragargaza ake fasa baki. Ake katu kuma. Ai wallahi sai na bincike inda ya kamata in je. Wallahi. Salamu alaikum. Amini na. Tankara. Ya gajiya? Tankara gajiya. Ai nan gindin bishiyan na zo na samu na zauna ina ta surutu ni kadai. Ai dole ka ta surutu. Bismillah zauna. Wannan bishiyan ta girma da wuri. Wallahi, ai wannan bishiyan gama ɓaure kenan. Ya kai? Ka san abin da ke tafa da ni. Wani abu ne ba wani abu ba. To. Shine guda ɗaya. Sai an fara gaya ma na tun kafin na ta yi sanyi. Dan ka zo ka samu ina so. Dan nan yana da yawa. Samun da nake yanzu a nan. Ina ta tunani wani gidan damban ne dan je, ka san na kwana biyu ban je na ga damban ba. To ina ta tunani wani gidan dambe ne zan je in gani wanda a yanzu suke dambe na fita hankali. Na nishadantarwa. Da wani gidan dambe zaka je? Ɗayan wancan da muka saba zuwa. Can gidan dambe? Banda abin gaje Tankara. Ina kai ina zuwa can gidan damben. Allah. Can gidan damben ba abin da zaka gani sai bakin ciki da damben yara. Kai. Tankara. Nesa ta mazo kusa. Allah. Ai wannan Lahadin 17 ga watan 9. Na'am. Na daidai da shekara ta 2023. Akwai gagarumin damben da za a yi na karrama masu YouTube na Najeriya gaba daya. Allah ina gaya maka. To aka ce gwamma da ka zo. Ai gwanda da zo na gaya maka. Saboda ka san 'yan jaridu masu aikin YouTube su ne masu kawo al'adun gargajiya na Najeriya gaba daya. Kai wallahi suna kokari wallahi. Kaga Aliyu dan jarida yana gidan nan. Maskifa yana cikin gidan nan. Hada Maskifa? Dambe Sport suna cikin gidan nan. Hada su ma? Abubakar farin wata shi ma yana cikin wannan gida. Hada Abubakar da farin wata da rike jin labari. Kana jin labarin duniyar dambe? Na san labarin. Kana jin labarin gidan damben Bambarewa TV? Duka suna cikin wannan gida. Kuntun uba. Kuma duka wannan tashoshi da nake gaya maka su ne suke kawo al'adu na gargajiya a wannan lokaci har da wannan tashan ma. Musubawa Kano. Musubawa Kano ya wata shi. Allahu akbar. Ai tasha mai kawo abin da yake. Alhamdulillah. Allah shi maka albarka. An ya rabi. Da tunani na ina ta tunanin ina nazari ina ka san ni idan gida ba kyau ba damban mai kyau ana damban yara ai ta gida ba zai ciku ba. Gida ba zai tashi ba. Abokina. Na'am. Wanda matar ta bata man rai yana cikin bakin ciki to ran Ladi. Ranar 17 ga watan 9. Ladi wannan da gidan dambe za a faranta man rai. Ana kiran sallan asuba. Ana da sallah. Na lalaran ga iyali ta ni fa da kamar sallaci na wuce bare na wuce maraba in ka wuce karfe 8 ba da kai za a yi na dama da asuba wallahi da asuba ina ganin ni ne karban kudin gate na farko jinka wani aboki na tare da shi muke zuwa gari kallon dambe to kawai mu je mu sanar makanike ne saboda haka zan je same a cikin garejin su a bashi bayani da aka je ko da mu je za mu je mu tafi ya magana zuwa can gidan nan ban ha ba da Allah ka bani wannan labari akwai gagarumin karrama yan jaridu kuma ka ce da dole ai da fara ta ga kan zabi ai na ji kana magana banza magana wallahi ai na ga ma wannan abun ai ba zai wuce ni ba kuma billahi lazi ba zai ba abin da yake burge ni da shi ina da ai gagarumin nan ba ko gareji bai zuwa wallahi kai ina ga ma sallan asuba sallan barka dai dana magaji yana ciki kuwa magaji yana ciki magajin nan dai sun ga wuce na okay a yana gare jiki na wallahi yana ciki mun gode anjima ai ka ai gwamman mu abin nan nashi da wuri da wuri kuwa wallahi kuma mun zo a sa'a
ka ji muna tambaya ga cewa magaji ne kai dan alagashi ne wallahi salamu alaikum magaji ya gai ya gaji aika ai kai kana kokari gurin daga wayannan manyan tayu wallahi assalamu alaikum ya gajiya ba abin da ya ban mamaki kaga wannan magazin ba abin da ya ban mamaki lokacin trailer tana gudu trailer tana cikin zabga gudu ina ga maka da ta faci da aka dauki magaji ana cikin gudun na aka wa trailer nan faci ba tare da an tsaya ba kai mazugal Allah ine mai karya kai ba wannan ba abin da ya kawo mu kana da labarin gagarumin taron da za a yi nan wanda za a kaddamar da masu YouTube na Najeriya gaba daya ko lahadin nan da ya wuce ma Allah maka albarka kaga bagon yan sanda dan Aliyu autan dan Binza dogon Messi ta bangaren arewa kenan duka suna nan ushu na yanda garkuwar autan dan Binza shaƙe na dogon nuran dogon sani kan kaddu wanda ka sani da ya jarumai nan ma ina gaya maka sai alikanin bello shamsu autan dan Binza sai mai takwasara na nan duka bagon mai takwasara na nan ba wanda ba bagon tinga yana nan jiniyan garkuncin do yana nan garkuncin da yana nan duka suna cikin wannan gida bangaren kudu kuma kaga lissafan akwai rabe bagon ebola lissafa mar kace daya akwai alimata sakka biyu akwai garkuwar dunin bata je mu ba uku akwai ne shagon garkuwar mai caji hudu akwai shi a ciki yawa kuma na manta bangaren jamus akwai dogon shamsu dogon shamsu wanda ya riga ma ya iso na ji labarin ya zo yawa wani ya kuma jamus duka suna ciki Allah sarki yawa sai haka kada ka manta ran ladi ne ran ladi ne wasan kenan ko kuma wanda aka buga ran lahadi wani sabo ne 17 ga watan 9 wannan ma karin bude gari yawa Allah maka albarka kuma a ranan ne ake da karrama wato yan jaridu masu abin na al'adu na gargajiya na Najeriya a gidan za a karrama su da Allah ka sanar ka saba muka zo muka sa kana dan ba yau ko ruwa baka ba mu wallahi tallahi ka san wani ne wannan tinubu ai wallahi tallahi inna wannan duniya ta riga ta mai dadi da wannan labari da na samu mai dadi ki riga tafi hankali ya wallahi tallahi ina sai da ruwan nan na gama alqur'anin ubangiji zan kudi na in cura kudi na dan wannan mai kura ruwan ma sai da ya hakuri wannan satin dan gaba ɗaya tarkata kuɗi na tafi kallon wasan nan ai ni na ji daɗin wannan abu ba ƙaramin daɗi na ji ba yanda a ce za a ƙaddamar da wannan gagarumin gasar damban ai ba ta yanda za a ban labari wallahi mai kura ma ya rafi hakuri dan sai na ci balas nan a'a Allah ba ta yanda za a saurara mu wannan abu dole je samu dace gaba dan na san halin damban gidan nan ai ba ka je da wuri ba za ka ka dole ka samu ko ka san ni ma tsohon nan damban ne da wallahi ai na lauka wani ne ya kai lafiya lau mun ga gana ta zubar waye surutu kake kaman mahaukaci ai dole ne kudi ne na zazzaba surutu wani saboda shahararren gagarumin taron kaddamar da yan jarida masu gabatar da al'adu na Hausa da suke nuna a YouTube. To ai ba abin yana raina nan shi zan ga wannan surutun da nake. To abin da ya kawo mu kenan mu sanin maka. A tuni na kalla. Wallahi ai ni har na kalla YouTube dina yi. Har na kalla yasa nace to wannan tana ba zan yi asa a goye ba. Dan haka aboki na ma dan fulani ina ganin dama ni ran ladi. Ha tumatir nake siyarwa. To ranar ladi ko tumatir ma ba zan kawo ba. Wallahi. Ni ina gaya muku ranar ladi da sallar asuba iyali na tun da asuba dan na wuce masallaci daga masallaci dan wuce wai jimina ni balan zance na wannan mai kura zan kai balan na wannan satin bona kai wai ya magana abokin ka dan fulani abokin dan fulani yanzu nan muka gaisa da shi ganga ka san shi ma abocin kan dan mun mu je mu ga ka irin da dan fulani ma kila an sha ni gidan zai gaita da dan ce ba za a ba sami labari ba wallahi sai ne ba mu je baraka cika da gaba za ku leka gurin nan bayana to alhamdulillah to fa na gode a daure fa da Allah karkara Allah da mu dawo da a jadda azuba a jadda ma da azuba dan ni da riga Allah kan
ha ai mu wannan abu yayi dadi ai ba wanda zai yadda ya bari a bashi labari ba zai yi ba ai da ban labari garan bayar wallahi garan bayar alquran Allah ka kai mu wannan rana ai ina son gana su da mutum wallahi ina son gana su da mutum in ga an yi zuwa ɗin nan an wallahi na baka labari wallahi abun ba karamin daɗin kallo zai ba ni wai ni ka gani nan ka haɗu wani min wata handi diyam wallahi tullahi mi sorry andi mi budala kuma ka gani sannan tana ta tunanin ruwa ai baki ta ruwa ba in baki ta ruwa ba kaga taniyan nan ba za ta nama ba dole ki ta ruwa bari a kawo ruwa ruwa kai ai taniya ba ruwa saboda Allah salamu alaikum anu alaikum kai abokin hankali dara mana dara kaga wata kai ka dana in kana haka ba ka gani jihar da zai gani kama kana dambe da ci ne ai jihar baya take ni ma san ja baya sai ga kama kana dambe da ci ne baka san ba nuna kame hannu ba kai ni ba tsoron ta nake ji ba ni tsohon dan dambe ne da kana dambe dan da kwanaki da raina ɓaci wata giwa da ta kubuce naushi ɗaya na mutu nake gaya maka yasa na ta ba ni ma zan mata wallahi naushi da ba wannan ke tafi da mu ba to menene ya kawo ci kana da labarin gasan dambe da za a yi shi ne abu da na gani ana ta dola ta a cikin saman wayan network haka ko a YouTube shine na gani an ce za a kallama mutane masu biki haka masu jarida dan fulani an shigo duniya na gani a waya na bude sun da gani an ce za a tallafa yan jarida da kowa a to da yanzu na san ma kai can gidan nan man kake zuwa a barai kwa to yanzu a magana zuwa can gidan nan ban wannan dangan ce yaushe ne za a yi ranar ladi kai dan guban ka mun zo mu ga maka ne ba can gidan nan man za a yi dan ban ai na za a yi dan ban ne gidan ciyaman Idris Bambarewa da ke marban yanya Abuja kai ban za can gidan nan ma ai dan ban yara zaka gani dama ba dan ban mai cewa gidan mun je nan ana dan ba da aka yi wani dudu kwata na sai rai na baci daga dan ban yara abokina sai baci rai na da ai in kana son ka ga dambe na fitan hankali ka ga naushi a suma da mutum ka ji an yi yan kallo karan kansa abin yana birge su ba abin da yake birge ka je gidan Idris Bambarewa maraba ina ki kara dan bulani ba abin da yake birge ni irin abu da duk wani sport da ka sani na Najeriya gaba daya ranka ta kaf masu kallon al'adun gargajiya na dambe to suna cikin gidan ciyawa wanda ki taya ba a zuwa da shanu dan uban ka ba zuwa da shanu kai da shanu da kallon dambe kai kullum ba za ka waye ba ina so da jan bi shanu na ranar Alhaji Katuka yana cikin wannan gida Ibrahim Zirmi yana cikin wannan gida su ne anguwa babu mai anguwa Aradu ba za a ban ni ba suna cikin wannan gida Aradu ba za a ban mu ba Alhaji Haruna Oga Haruna ke dan kasa dan kasa su ma suna ciki Allahu akbar wannan baban na kefi yawa na gari mun je cin kasuwa to su ma suna cikin ba mun je cin kasuwa na ladi da mu yan iskan ai dole in shigo zan je ai dole zan je saboda haka mu za mu wuce zan je dama muna isar da sako ne ba matsala saboda kowa da kowa da cikin Najeriya ka ga dan uwana mai zuba ruwa a can za mu je wani guri ne kuma yanzu ni ma zan zo da canuna ka san mu aikin mu kenan inda kan wannan gidan nan mu ne gidan ciyaman Idris Bambarewa to ko ina ne zamu je da za mu zo inda karfin mu ya kare saboda yana kuwa jama'a muna da gagarumin damban nan a gidan Idris Bambarewa shekara 2023 kowa ya tafo ya gani a yanya maraba kuwa jama'a kai alhamdulillah a ta sallah Na'am mai gida. Haba sai ki shiga daki kawai ki je ki makalle a daki fito. Mai gida. Ya kai? Lafiya kalam. Ni yau sabon farin ciki ma ko taburma ma wallahi ba na son ki kamun a kasa dan zauna. Saboda sabon farin ciki. A'a. Wayo Allah na.
ta zalla. Ranar Ladi sai dai ki gafarce ni. Me kuma ya faru? Ai tun asuba zan bar gidan nan. Ka je ina? Wallahi dan je kallon dambe. Haba mai gida amma dai ma tafi tare ku. Da wa? Ba ki da hankali. Sauran yare kuma kai dama ya kuwa da naji ana yi za a je gidan dambe. Shine ka zo zaka ce min zaka je gidan dambe. To ba zan je ba. To ba za ka je ba sai dai in ka tafi da ni. Haba. Ba inda za ka je. Wallahi kin isa ki hana ni in shana in wata in je in yi farin ciki Allah inan albarka. Ba fa zai yiwu. Wallahi sai ya yiwu ba sai dai mu tafi tare. Kin isa gaskiya ba. Amma ku shigo a makina. Kin isa? Salamu alaikum. Shigo a makina. Kin ma isa? Kace kuna baci. Aba. Ya naji kai da uwar gidan. Mun gaba da ita. Ko kuna ta surutu. Mahaukaciyar banza mahaukaciyar wofi. Ni za ta hana ni farin ciki na. Da gajiya. Uwar gida. Dan saki fuskan mana. Tunda na zo aiki dan saki fuskar kadan. Wai gidan damban nan ya kuwa da ake wai shine zai tafi. To ba zan je ba. To ke banda abin ki dakata. Gidan damban nan fa bari ga miki. Inda a ce kin san yanda gidan damban nan yake. Da ke da kanki zaki so ya tafi saboda kin ga gidan damban nan ba a faɗa. Gaya mata. Gidan damban nan ba a shiga da makami. Gidan damban nan ba maganan shaye-shaye. Cikin gidan damban nan. Damba ne za a yi wanda ake karrama 'yan jaridu da suke Najeriya lankataka. Kuma ranar babban taro ne za a yi. Gaggarumin taro za a yi. Amma dai za a je da ni. Za a je da ni. Ai dalilin da yasa ba zan tafi da ke ba ta sallah. Saboda wa'annan yara idan mun na dauke ki na tafi da ke yaran kuma wa dai ba su abinci. Amma in ba haka ba ta sallah da ke za a tafi. Ai ko mace da namiji za su iya zuwa gidan dambe. Kuma ka ta tura ka sani ma da na yaki da jahilci. Because of suna tare. Ki kwantar da hankali. Yawa karki damu. Zan je in dauka a waya. Duk naushin da aka yi. Dan ka miki zaki zo ki gani. Insha Allah ko faɗa musu. Allah ka bari majeta. Wallahi ka bari majeta. Allah yar banza idan ban yaka ba ga abokina ai ni da kai ne kamata mu dambe to ai idan ban yaka ba za ka bani ba ka san dambe ba faɗa bane aboki da aboki ma suna na aliba wa asa to yake sama ina gaishe da gerege sanno da ya mama na aliba wa asa kai na ba su ne ba